Idan kana da 'ya mace, wannan zai matuƙar iya baka mamaki. Mutane na cewa 'yar fari ita ce kwafin mahaifinta amma a siffar ɗiya mace. Ba wai kawai a fuskarta ba, har ma da yadda take motsi, halayenta da kuma ɗabi'unsa. Wannan ne ya sa galibi take zama abin ƙaunar mahaifinta, kuma ita ce wacce ta fi samun saɓani da mahaifiyarta. Wannan ƙaramar yarinya tana gadon wani ɓangare na ruhin mahaifinta, dauriyarsa, juriyarsa da kuma tausayinsa. Tana kwaikwayon yadda yake magana, yanayin fuskarsa, da kuma yadda yake tsayuwa da ƙafafunsa a duk lokacin da abubuwa suka yi tsanani. Tana shaƙar duk wani hali nasa. Shi uba baya koyarwa da baki kaɗai. Tana koyo ne ta hanyar kallon yadda yake tafiyar da rayuwarsa da kuma yadda yake girmama mahaifiyarta. Yadda yake tafiyar da nasa ra'ayin ne yake nuna mata ita ma yadda za ta tafiyar da nata nan gaba. Girmamawar da yake nuna mata ita ce take zama ma'aunin abin da za ta amince da shi daga mazaje a nan gaba. Shi ne misalinta na farko na namiji, masoyinta na farko, kuma mai kare ta na farko. Dole ne ya nuna mata yadda cikakken namiji yake, ba wai mutumin da baya kuskure ba, a'a, mutumin da yake nan kusa da ita kullum, mai gaskiya kuma tsayayye. Ya kalli ƙwayar idanta sannan ya faɗa mata yadda take da ɗumbin daraja a wajensa. Na kasance wannan saƙo ne na bayar da shi a dunkule domin muhimmancin tarbiyya da kuma tasirin da uba yake da shi a wajen 'yarsa. Na gode. Dukkanin wanda yake da wani ƙarin bayani ko kuma so ya warware mana wannan labari da na bayar, ko kuma in ce wannan bayani da na yi akan tarbiyya a dunkule, ya warware mana shi domin ƙara fahimta. Sai mu ƙara haɗuwa a nan.